kuma yaƙin Ukraine da Rasha na ci gaba da ɗaukar sabon salo bayan Vladimir Putin ya ci gaba da lugudan wuta da mamaye yankuna. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi zargin cewa Shugaban Putin ya riga ya ƙaddamar da yaƙin duniya na uku a ƙasarsa. Volodymyr Zelensky ya bayyana matakan da ya kamata ƙasashen duniya su ɗauka wajen hana Putin ci gaba da mamaye yankunan Ukraine. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky na ci gaba da cewa aiko da saƙo ga gwamnatin Rasha ƙarƙashin Vladimir Putin game da yaƙin da suke yi. A sabon saƙon, Volodymyr Zelensky ya aika wa duniya da ƙasar Rasha a bayyane cewa ba zai miƙa wuya ba da matsin lambar Putin. A lokacin da Volodymyr Zelensky ya tattauna da BBC a hedkwatar gwamnati da ke Kyiv, ya ce maimakon miƙa wuya, Ukraine za ta kawo ƙarshen yaƙin cikin nasara. Ya nuna rashin amincewa da yarjejeniyar tsagaita wuta da Shugaba Vladimir Putin ke nema, wadda ta haɗa da janyewa daga muhimman yankuna da Rasha ta kasa ƙwacewa duk da sadaukar da dubban sojojinta. Zelensky ya ce Shugaba Putin ya riga ya fara yaƙin duniya na uku, inda ya ce mafita guda ɗaya ce: matsin lambar soja da tattalin arziki mai tsanani domin tilasta masa ja da baya. Na yi imanin cewa ya riga ya fara yaƙin duniya na uku. Da buƙatar Shugaba Putin a Ukraine da aka tambaya Volodymyr Zelensky kan me zai hana ya amince da buƙatar Rasha ta miƙa kashi 20 na yankin gabashin Donetsk da har yanzu take riƙe da shi, ya ce hakan zai yi wuya. A gabashin Donetsk ya ƙunshi jerin garuruwa da Ukraine ke kira garuruwan kariya, inda Putin ke buƙata tare da ƙarin yankunansa a kudancin Kherson da Zaporizhzhia. Volodymyr Zelensky ya ci gaba da cewa yana kallon lamarin ta wata fuska daban. Yana ganin hakan a matsayin raunanan matsayarmu da rashin girmama dubban mutanen da ɗaruruwan al'ummarmu da ke zaune a can. Hakan nake ganinsa, kuma ta tabbata cewa janyewa daga wajen zai raba kan al'ummarsu. Ukraine ta kashe 'yan Najeriya. A wani labarin kun ji cewa gwamnatin ƙasar Ukraine ta saki sunayen wasu 'yan Najeriya da ta ce ta kashe a lokacin da suke taya sojojin Rasha yaƙi a wani yankin ƙasarta. Har ila yau, sojojin Ukraine sun yi zargin cewa ba a ba 'yan Najeriya cikakken horon soji ba kafin tura su fagen fama su fafata da dakarunta. Ukraine ta fitar da wasu takardu da ke nuna yadda ɗaya daga cikin 'yan Najeriya da ta ce ta kashe ya bar mata da iyalansa a gidan kafin shiga soja ta Rasha.